biyu ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama idan an tsaye da shi har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, Allah zai tambaye shi game da rayuwarsa, a menene ya karar da rayuwar. Ashe kenan kaga kanka da kanka abu ne naka kula da shi. Duk daren dadewa wata ran za a tambaye ka game da rayuwarka, me kai har ka karar da shekarun da Allah ya baka. Wa an shababihi fi ma ablahu, sannan Allah zai tambayi mutum ƙuruciyarsa, samartakarsa, a me ya tafiyar da ita. Wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, sannan dukiyarsa ta ina ya nema, ta ina ya kashe. Annabi ya ce mutum ba zai bar gaban Allah ba sai ya yi bayani. Wa ma za amila fi ma alima, sannan Allah zai tambayi kowa a cikin karatu da ka koya, ilimi da kai, me kai aiki da shi, me ba kai aiki da shi. Ashe tun da za a tsaye da kowane ɗaya daga cikinmu a yi mishi tambaya a kan rayuwarsa, wannan rayuwa ya kamata ka yi tsayuwan daka wajen ganin ka ba ta kula. Malamai suka ce ita rayuwa ita ce jari na kowane bawa. Duk abin da mutum zai yi a duniya, wannan rayuwa da Allah ya bashi, wannan rai da yake makale a jikinsa, shine jarinsa, shine abin hawansa. Sai a ce malam ya yi tafiya, malam ya dawo, duka malam na tafiya ne akan wannan rayuwa. Idan ya tafi, rayuwar sai ta kare a can, ba zai dawo ba. Ita rayuwar, doctor, ita ce arena.